ina ma yake ne wannan. Da har ka zo gurin ya ta rinka miƙo mata wani kayan sanyi ice cream. Kai! Karɓo kayan sanyi. Kawo shi nan. Ta na ga mai maka azaba kuma ne masa shan alutsi na uwar ne. Ba na so. Wallahi tallahi sai kin san da ni wannan. Wahe ki ba ka dama har ka zo kwar gidana kake baiwa ta ice cream a kwar gida. Yana maka magana kana ne. Ni dawo. Sani dawo. Kai, ka san Allah. Ka san wani abu a wajen training din. Gaskiya 100 ba ɗaya wanda ma muka kware shi ne 100 ba ɗaya. To 117. Ina zuwa ne. Ya bai ni ka buga ai ya gudu ai. Ya gudu ni ka buga yana. Wannan.